Asiya so ne zamsula Asiya. Asiya so ne zamsula Asiya. Gashi yanzu min yi sabo da ke Asiya. Shi so yana da zurfi, yana da faɗi kamar a rijiya. Shi ne ya sami fili ya mamaye ni a can ƙasan zuciya. Daure ki bani dama, so ne ya sa ni fama. Zan zo gare ki nema, suna ki za ki zan Asiya. Asiya suna ki ya sa ni tunani, a zuci har yayi mini rauni. Ki gane in ba ki ba ni, a so ki daure ki tsaya ni. Diyar Kanawa zo gani wata rana da safiya. Na daga kai da Aliya, sai na hango ta Asiya. Sai ta jefan da tambaya, shin ka tashi lafiya? Sai na miƙe gaba daya, da murna gaskiya, da barkanki safiya. So ya kama zuciya, har na sheke gaba daya. Asiya me yasa ne kike tafiya? Duk da kin san ina da jinya, zuciyata tana ta kayya. Me fa ban san na me ki ƙarya, zuciya na kiɗan garaya. Gashi ke kin juya baya, kin fice har zuwa maraya. Za na zo har Kano gare ki, dan na furto kalar yabanki. Sanki ne ke saka ni shauki, ko da yaushe ina yabanki. Tausaya in na zo gare ki, karɓi suna kisa a ranki. Wallake za na sa a ɗaki, babu mai sani in yi birki. Walla so ne yake buna Asiya.